suhailat business center POS za mu je walla mari ranar gidan gobare shan mako yayan guru. Suhailat business center POS za mu je walla mari ranar gidan gobare shan mako yayan guru. Suhailat business center POS za mu je walla mari ranar gidan gobare shan mako yayan guru. Da farko za na sa Allah sarkin da nake yi wa sallah mai daidai kuma mai jimla ya kautar mana duk matsala domin zan wake suhaila. Suhailat business center POS za mu je walla mari ranar gidan gobare shan mako yayan guru. Ma'ana da business center da maririn mukun santa masu POS akan tsafta domin su ba su yin sata ganye saka su kai rata. In ka zo za su ma aiki tamkar ka je cikin banki sun tane duk abun aiki ga ma'aikatan su yan kirki domin su ba su yin raki. Suhailat business center POS za mu je walla mari ranar gidan gobare shan mako yayan guru. Suhailat kun yi mun walla dan alkhairi kuka kulla ba kwa cuta alƙalla sannan ga godiyar Allah kan ya saka ku kai rata. Kamfani na Suhaila ne namu domin su ba su cutar mu aikin su kamar bukatun mu kamar su fa ba mu yin samu Suhaila sun yi amfani. Suhailat business center POS za mu je walla mari ranar gidan gobare shan mako yayan guru. Bayan nan kamfanin yana lamba a jikin rigar ku yan roba mai inganci da ba zan ba riga ta mu ce ta bar lamba wannan sai business center. Kamfani na Suhaila karshe ne lamination ai da kansu ne katin suna biki su ne rigar lamba jaka su ne siyasa masu kan zo ne. Suhailat business center POS za mu je walla mari ranar gidan gobare shan mako yayan guru. Da kawun har da biliyan bayan nan har da ATM turin data da makati muna turun kudin nefa in kudin makaranta za ka biya Suhailat za ka zo malam. Bara na tsaya na gaishe ka mai Suhailat in yi mawaka Allahu ya ja da kwanan ka ya ga daidai kan magabtan ka sannan ka aliyu mai zahara. Suhailat business center POS za mu je walla mari ranar gidan gobare shan mako yayan guru. Taziya yanzu zan mika akan zararu mai sanka sannan mai share kukanka da na san business center ya zamanto babu tamkarta. Zan gaida ma'aikata duka fannin kai ma a gaishe ka shugaba na ma'aikata duka Umar manaja na sa Hamid Yusuf manajan gidan gobe. Suhailat business center POS za mu je walla mari ranar gidan gobare shan mako yayan guru. Sannan zan gaida Suhaila mai sunan kamfani jimla gajiyar da kai ta bar kalla sakatare zana sa Usman jiwai ni ne na kewa. Suhailat business center POS za mu je walla mari ranar gidan gobare shan mako yayan guru. Isiyo bai Abdullah Ahmad G Y. Suhailat business center POS za mu